wato jama'a har yanzu akwai masu taimako, akwai masu son su taimaka, akwai masu kuɗi. Jiya bayan sallar magariba kawai naga alert waya na naira miliyan 1 ya shigo mu. Na duba DM ɗina, Facebook, Instagram, ko ina na gani ko zan ga wanda ya turo min kuɗin nan, ko ya ce min mistake gai, ko kuma ya turo min receipt, na duba ban gani ba. Kuma a jiki ya rubuta, a description ya rubuta please, fi sabilillah, please don't mention name. Ma'ana kada ma sunansa ma ya fito gaba daya. Naira miliyan 1 ya dauka ya turo. To wannan bawan Allah ubangiji ya shaka mishi alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Ni a iya tunani na tunano wani abu da zan yi wanda zai amfani al'umma sosai da sosai da wannan naira miliyan 1. To amma sai na ce sai na ari tunaninku. Shin ku a tunaninku menene abin da ya kamata a yi da wannan naira miliyan 1 wanda zai amfana da al'umma? Idan kuka gaya min abin da na ji ya fi nawa tunanin, zan ajiye nawa a gefe sai na amfani da naku. Saboda haka ku zo ku taya mu ga abin da ya kamata a yi. Comment section ɗina a buɗe.